Ni fa a duniya ba da abin da nake buri. Ga na shiga wannan harkar ta. Allah ya sa sau ciki in kura wanka ƴan mata ina burge su. Ni fa yarinya na da gofarar nan tana kuka kan kafa mamaki na rinkai. To ai mutumi na baka san sirrin ba. In nace zan gaya maka ka bari zan gaya ma na maka alƙawari zan gaya maka sirrin. Ni fa iyali na kauye bata taba kuka kaina ba. Allah mutumi na. Haka kurin ta tsire ni da rigima alitini na dumo ta kar muna gado. Ina gaya ma ina dumo ta kar na take ta. Ina zuwa tsakar gida ta shimfudan kwano na sauhegiya. Kai yanzu za ta yi kai gahi nan mace tana kuka kanka tana jin daɗi ne wata can ta kashe ni. Hey, da Adamu. Har kuran. Allah to ni in kashe kaina ni ma santa nake. Ban gane santa kake ba. Kai ba kana da su da ba? Dan Allah ka bani da wannan. Ne in je da ita. To mutumi na ban maka. Me zan gaya mata ni duniya ba da take so sai ni. Ka san me zaka ce mata? Zuwa zaka ka shiga gabanta. Ka ce baby I love you please slap me. Kawai abin da za ka gaya mata. Ka gama. Baby I love you please slap me. An gama. Ba an gama. Wala an gama. Tinga ashe ban ka ne wallahi. Baby barka dai. Wato ki kwantar da hankalinki kake ga na biyo ki da gudu wani dalili ne yasa in zo in jaddada miki wasu kalamai na kauna ta tare da ni. Farko shine zan gaya miki baby I love you please slap me. Slap you. Yes. Yes. Are you sure? Yes wallahi. Yes. Ina ka samu shiga ko? A mahaukaciya dai na je na samu. Kana gani ta kashe ni da mari? Kuna ta fi alitina hauka. Ba haka ka gaya mata ba. Abinda na gaya maka ba shi ka gaya mata ba. Ka san me zaka ce mata? Kai sauri ka je ka shiga gaban ta ka ce mata baby I love you please love me again I love you. Ka gani? Please love me again. Double ka gaya mata. Ni na ji ba haka nace ba. Ba haka ka ce ba. Ina sauri. Yakwa ashe ni ban haɓa ni na san ban riƙe abun nan sosai yadda ya kamata a ce na furta ba haka na faɗi ba na yi bundin alade a ruwa. Wato kalmar da nake son ƙara jaddada miki ita ce baby I love you please love me again double. Ina aure ki da abun da kika sani ni dinnan zan miki shi hankalinki a kwance. You say what? Love me again double. Za ki sha mamaki. Okay. Zan baki mamaki. Assalamu alaikum. Amma abokina ne. To yaya? Kai wannan tafi Ali tana hauka. Kana ji na? Na jin. Ba haka ka gaya maka ba abin da na gaya maka ba shi ka gaya mata ba.